don ka ɗauka wannan shine ci gaba, to gaskiya ƙwaƙwalwarka tana buƙatan a yi mata saitin hamma, domin wannan ba shine ci gaba kaɗai ba. Ci gaba a gurinmu a ma'auni na masu hankali, ci gaba shine mutum ya san ciwon kansa, ya yadda da Allah da ya halicce shi, kuma ya san cewa Allah nan akwai dalilin da yasa ya halicce shi, ya yi wa kansa tambayoyi guda 10. Waye ya yi ni? Tambaya ta 1. Me yasa ya yi ni? Tambaya ta 2. A ina nake? Tambaya ta 3. Ni wane ne? Tambaya ta 4. Me nake yi? Tambaya ta 5. Ina za ni? Tambaya ta 6. Me zai faru? Tambaya ta 7. A kabari in an tambaye ni zan iya ba da amsa? A siraɗi zan iya hayewa? In an tewa mutazil yawm ayyuhal mujrimuna fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri, a ina zan samu kaina a masu shiga wata ko masu shiga aljanna, wanda shine the end, can ƙarshe kenan. To kaga ba ka da amsa waɗannan abin guda 10, ko baka samu amsa mai kyau ba, ko baka ci jaraba akan waɗannan ba, to kaga da kai da dabba duka ɗaya ne. Shi yasa yanzu da abin ya lalace ma, har wasu daga cikin turawan yanzu sun ma ce ma ba Allah ma, wasu ma sun zo da addinin ma da hatta kiristancin ma sun daina, wasu suna ga duka addinai ma, musulunci ne, buzanci ne, waye duka ma da na gaskiya da na ƙaryan duk a daina, ko mutum ya koma ya samu wadatuwa da tunaninsa kaɗai, ya zama prisinka, ya zama artist, kawai tunanin kansa yake, bai ma yadda da kowane addini ba. Da wannan shine ci gaba a gurinka? Ko ku ci gaba a gurinka shine mutum ya yi wa kare ɗaki, ya yi masa gado da kwaba, ya yi masa kicin da ban ɗakin wanka da tawul da sabulu da mai da turaren kare, da gadon da kare yake kwana, da jana'izar kare ko karya. Wata ta mallaki karya, karyar ta mutu, aka zo aka yi jana'iza, aka ɗauki karya aka tafi, ita mai karyar sahibatul kalbi ɗin tana gaba, ana tafiya, an tafi jana'iza, ana cewa sannu kin ji, Allah sarki, karanta ne ya mutu. An tafi makabarta a ji abin da karanta, kuma ta zo ta karɓi makoki na kare, da biskit ɗin kare, da abincin kare, da tawul ɗin kare, da gurin kwanan kare. Wata ma da fasikanci karanta aura gaba ɗaya. Aka je coci, ta ce wannan karen shine mai amana, ta rasa maza masu amana a ƙasa sosai, kare shi ya tsaya, za ta auri karen. Aka je aka ɗaura mata aure da kare. Wani daga Amurka, New York, ya turo min bidiyon da aka ɗaura auren karen a cikin coci. Ga kare nan ga mace an ɗaura musu aure. To yanzu wannan kai ka fasara wannan da a matsayin ci gaba? Duk wani a gurinka ci gaba ne? To ci gaba shine mutum ya san manufar rayuwa, ka gane, ya tsaya ya yi abin da zai amfane shi a duniya, ya kuma abin da zai amfane shi a lahira. To mu wannan shi ne ma'aunin ci gaba a gurinmu. Da haka koyi da kafirai, a bukukuwanmu yanzu da kafirai ake koyi. Sai ka ga mata aure, an fa ɗaura mata aure da aurenta da komai, amma sai ka ga ta sa ya gaggiyar riga, ta ɗaɗɗame jikinta, shatin mamanta ya fito, cikinta ya fito, wata ƙirjinta ya fito, ga babanta a gurin, wataƙila ga sirikinta wanda ya haifi mijin a gurin, ga babarta, ga babarsa, ga kakarta, ga kakarsa, a haɗu a kuma yi tsirara, kuma a zo a tiki rawa, a liƙi, kuma wai kuma sai an gama kafsa ya ce to Allah ya sa albarka. Tini albarka ta san da dare mata, tini albarka ta ruga da gudu ta bar gurin, albarka ce za ta tsaya a wannan gurin? To shi yasa da an yi aure daga wata ɗaya an fara samun matsala, saboda mara albarka ne, kun zubar da albarka a hanya. Kun zo maimakon ku yi walima, ku yi addu'a, ku yi sadaka, a kirawo masanin aure da halayyar ɗan adam ya zo ya ba ku shawarwari yadda za ku zauna lafiya, ku ji daɗin auren, ku more wa auren, ku bauta wa Allah, ku kuma bauta Allah da auren, ku yi abin da ya kamata, albarka ta shiga ciki, 'ya'ya masu albarka su zo. To dama ka yi wannan saɓan, ka yi abin da kake so, kuma kai ma sai ka jira a maka abin da ake so. In an baka ɗa kowane iri dole ka karɓa. Yawwa, ya zo ya ta saka kuka, yana saka bakin ciki, ka aje kuɗi ya kwashe, yana neman ka da wuƙa, kana neman sa da bindiga. To kaga tunda haka aka taho,
wani ma kafin ai auren sai an yi lalata a waje, sai an gama lalata kaf sai a ce akar makalla zuwa ɗaura aure, to kaga ya kawo masallaci a ɗaura aure bayan sai da aka gama lalata kaf. To kun ga wannan duka muna jin tsoron Allah sai mun gyara. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV.